jini na jikina dan Allah ki min rana idan da so a zuciya shi ko gari na masoyi baya nisa. Gare ni zo jini na jikina dan Allah kai min rana tsawon rai rabo ke sanya amincewa da gobe da nisa. Sabo idan ya kai sabo rabuwa da masoyi ba daɗi ba ka so shi wanda ke ƙaunar ka da gaskiya ba kure kai yawa. Burina miyo aure ni da ke wannan shine ƙudirina hakan za ya sani na huta in kika zama mata gona wata nake kawai bure ki rike ni da gaskiya da amana a shagalin bikin mu da ke dangi na kisa suka yi ke gidana. Sabo idan ya kai sabo rabuwa da masoyi ba daɗi ba ka so shi wanda ke ƙaunar ka da gaskiya ba kure kai yawa. Da gaske ka zamo zaɓi na wanda yake kawar mini kunci idan kana tare da ni ko yaushe ban tuno da abinci yarda na gan ka kar da ka sami ni ciwon zuciya da kadaici alkawari idan muka da muke ba wani mai ganin mu a rana. Sabo idan ya kai sabo rabuwa da masoyi ba daɗi ba ka so shi wanda ke ƙaunar ka da gaskiya ba kure kai yawa. Sabu masoyi ko riba ne na gane akan baya akan kiza na zan mai zamani zan kau da duk mai laya idan na yi ado na sako alkyabba sai ki sanya baya duka abin da zai sanya mu ko kakarni wa juna. Sabo idan ya kai sabo rabuwa da masoyi ba daɗi ba ka so shi wanda ke ƙaunar ka da gaskiya ba kure kai yawa. Sabo idan ya kai sabo rabuwa da masoyi ba daɗi ba ka so shi wanda ke ƙaunar ka da gaskiya ba kure kai yawa. Shi waiwaye adan tafiya ina ji kiran ka dole na waigo idan ka kansa kunne za ka ji bugun zuciya ya agogo abinda ba za ya gano shi yaro bai yi wa kwaya hango kai zantukan da za su zamo sun sanya ya rai ya bar yankuna. Sabo idan ya kai sabo rabuwa da masoyi ba daɗi ba ka so shi wanda ke ƙaunar ka da gaskiya ba kure kai yawa. Ko da garin masoyi da nisa ne a gare ni ba zai yiwu ba a sannu zana ba komai sauri kan ki ba zan yiwu ba domin idan wata ya billo zara kuko ba ta ki fito ba ki a gare na kwai ki da kima wacce ta zarce ma in zana. Sabo idan ya kai sabo rabuwa da masoyi ba daɗi ba ka so shi wanda ke ƙaunar ka da gaskiya ba kure kai yawa. Na tabbatar da so baya zama sosai har idan an aure zan bar gaban iyaye nawa a kai ni gidan ka canzan tare ƙauna da so su tabbata ka ga zaman aure da kai ba ware zama kalan dabi da biyayya gunka na samu gidan aljanna. Sabo idan ya kai sabo rabuwa da masoyi ba daɗi ba ka so shi wanda ke ƙaunar ka da gaskiya ba kure kai yawa. Nafisa zo jini na jikina dan Allah ki min rana idan da so a zuciya shi ko gari na masoyi baya nisa. Gare ni zo